Abba, ina tabbatar maka da cewa in dai hillata, yaudara da nuna tsantsar soyayya da kissa ita za ta sa ai wannan auren, to insha Allahu kamar an yi shi ne an gama. Gaskiyar magana ba na jinki a koda yaushe tawa, amma ina so ki gafarce ni. Tun farko saurin fushina ne ya jawo mana wannan kaddar, amma da yardan Allah insha Allah hakan ba zai ƙara faruwa a tsakanina da ke. Ai ni ma da nawa laifin, inda ban dakata dokin zuciya ba da ban haushi ya kai ni ɗakin kuka ba. Ina so Abba ka daina damuwa, tunda mun riga mun yafe wa juna kuma kowanne ya gane kuskuren shi. Yanzu muna dab da cikar burinmu. Hassana. Na'am. Yaron nan ya fita da kuɗin nan ya raba su da gidan nan ko kuwa bai mayar ba. Haba malam, kuɗi suna cikin ɗaki a ace, amma yanzu ya tafi wajen abokinsa kuma ya ce min in dai ya dawo insha Allah zai zo ya fita da su. Tunda abin ya zama haka, zan gaya muku wata magana guda ɗaya da kake hashi. Naira 20 kacal in aka ɗauka aka yi amfani da ita a cikin gidan nan, aka siyo magi aka yi abinci, ban yafe ba wallahi. Haba malam, wa iyazu billah, me ya zafi haka? To ai ni duk talauci na da rashin da babu ɗina ban taba gina tsokar jikinku da haramun ba. Saboda haka ni waɗannan kuɗaɗe ban san ta hanyar da aka same su ba har aka ɗauka aka bai wa ɗana kyauta. Kuma don haka ma yanzu makarantar su Ahmad ɗin zan tafi in bincika in ji da gaske ma yarinyar ta yi makarantar ko kuwa a'a bige ne, sannan na wuce can unguwar tasu in yi bincike akan mahaifin nata. To shi kenan, Allah ya bada sa'a. Ni Hassana, ni dama baba sai da ta gaya min tun yana yaro shi kafaffe ne da jajircewa in ya sa kansa akan magana guda ɗaya. To in ban da abun mala, Allah ya yanke mana kazar wahala ya yaye mana talauci ka ce wai kana ta jajibo mana shi. Wallahi bari Ahmad ya da cikin gidan, ni idan har Ahmad ya da cikin gidan nan yana zuwa a raba a bani nawa, domin ni kuɗi yanzu ma na fara cin su, ana ban na in ɓoye, mu za mu ci kayan mu in shi ba zai ci ba. A'a. Ce miki baki da matsala. To shikenan, bara zan kira ki. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. A'a. Alhaji Cinnaka, tauraruwa mai wutsiya. Kanin ki ba alheri ba. Uwar gida ɗan mai gida. Ai alherin ne ya kawo ni ko? Gaskiya ne, tun da dai na san labari ka kawo min mai daɗin ji. Kwarai kuwa, amma ai ke baki na zo da shi ba. Wajen oka kwata-kwata na zo yana ciki ne saboda na kira wayarsa har sau 3 amma bai daga. Ai yana can ofis yana yin mitin da wasu kwarori akan batun sabon kamfanin da za su. Ka san dai babu wani abu nashi da yake boye min, ni ce nan wakiliyarsa, ba na labari ne ake ciki. Gaskiya ne, ai kin fi karfin wakili Alhaji, ai ke rabin jikinsa ce. Yawwa, dama na zo na sanar da shi cewa shugaban makarantarsa Ahmad ya kira wani a waya ya gaya mun cewa mahaifin Ahmed ya je ya yi bincike a kanki, an nuna masa satifiket ɗinki na makaranta cewa kin gama makarantar, kuma a shekarar da shi ma Ahmed ya gama makarantar. Alhamdulillahi, yanzu kaga mun tsallake matakin farko kenan. Ai Hajjaju,
ki kwantar da hankalinki kamar tsimma a randa. Ke bari ki ji na gaya miki, da ta hanyar malam Kamilu kafaffe ya bullo to wallahi sai mun san yadda muka yi maka toshe. Salamu alaikum. Alaikum salam. Allah taimake ki ranke daɗe, kin yi bako. Bako kuma waye? Kuma ya ce mun sunan shi wai malam Kamilu kafaffe. Kai shashasha ne, shi ne maka bayani fa baban Ahmad ba, amma ina fatan bai maka wasu tambayoyi ba ko? Ni bai tambaye ni komai ba, kawai da ya ce in mai sallama da Hajiya. Oh, kana ji na, ko ma ka ce masa Alhaji baya na. Kuma a tsaya ka ji, idan ya tambaye ka ita ma Hajiya ka ce ita ma ba ta na. Ina fatan dai bai jiyo murya ta ba ko? Haba Alhaji naka. Ya za a jiyo murya ka daga can, alhalin kuma ka san akwai tazara da yawa. Yau a'a, ka gane? Ina so ka iya bakinka ka kula da tambayoyin da zai maka. Kuma ka san irin amsar da za ka mashi kamar yadda ne maka bayani da farko. To, na ji Alhaji naka, kuma insha Allah zan kiyaye da kyau. Kuma ka san cewa ni ai a waye nake ko? Kai da gani na ka san ai abu ne aka haife ni, shi dai bai isa min wayo ba. A to ai na sani dama. Gidi ne ma bayani dai kai akan abin nan je ka kawai. Na gode. Ba komai je ka. To ke Salamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Barkanka da warhaka. Yau, Da fatan zan iya zama kusa da kai. me zai hana? Ai guri na kowa ne. Bismillah. Kai, Malam, ɗan kawo mana lemukan nan. Dan uwa ga lemon mai sanyi saboda zuciyarka tana da bukatarsa ko don saboda zafin da take cikinta. Waye ce miki zuciyata tana buƙatar sa? Yanayinka ne yasa zuciyata ta fahimci haka. Duk wanda kaga ya zo nan ya zauna shi kadai to akwai abin da yake damunsa. Ni ma duniya ce ta ishe ni. Na zo nan ne domin na kadaita. Ko na samu sauƙin rage damuwan da ke cikin raina. Wataƙila ko ɗan firan nan da muke yi zai sa zuciyata ta samu sauƙi don na samu nutsuwa. Zuciya ba ta samun nutsuwa face dukkanin wata damuwa ta kauce daga cikinta. To ai kai taka damuwar mai sauƙi ce akan tawa. Ta yaya kika san haka? Dan sanin da Allah ya bani a cikin ilimin taurari shi yasa na fahimci haka. Idan ka amince zan ƙara tabbatar maka da haka. ai ɗazu da na leƙa ai mutumin nan ko kawo kalata na indiya wallahi bai fi shi na ji. Wai ɗazu da na je kin ji ma yake cewa wai yana da wasu ragowar tambayoyin zai sake zuwa yayi. Ai bari in gaya maka, idan zai dawo su 1000 dauke da tambayoyi 1000 za mu ba shi amsa 1000 daidai da tambayoyinsa. To ya abin da baka sani ba, dama can ni amarya ce kawai dai na tafi hutun rabin lokaci ne, kuma saura sati ɗaya kacal na dawo kan sabon amarci na. Cinaka. Alhajin Allah. Baka da fitowa Alhaji. Baka da fitowa.
duk da ba aure akan Farida, ka san ba na so kusance ta kowane lokaci. Dariyar me kuke haka? Ya alhajin Allah, to ni ina Farida. Ai wutsiyar raƙumi ta nesa da ƙasa. Dama na zo in sanar da kai abin da ya faru ne. Tsakanin Malam Kamilu ba da shugaban makarantarsa Ahmad. Mu wallahi alhaji sai na iske baka na. Na kira waya ka haso uku, to amma kuma ya ji baka na. Ya Allah. Ko da baka zo ka sanar da ni ba, zan son komai. Kana zaton akwai wani abu wanda Malam Kamilu zai yi wanda ban san shi ba? Hatta abin da yake faruwa a cikin gidansa tsakaninsa da iyalinsa ina ji kuma ina gani. Ta ake kake sanin wannan duk abin? Abin da baki sani ba shine na sa makocinsa ya ɓoye CCTV kyamara a saman katangan gidansa ba tare da ya sani. Har zuwansa da ya yi nan gidan na sani saboda na gani a cikin wayata. Ina bayan gidan nan a zaune a cikin motata ina ganin abin da yake faruwa. Sai da na ga ya tafi sannan na ƙara sun shigo cikin gida. Kai kuma cin naka Malam Kamilu ya san ka sosai, saboda haka abin da nake so da kai kar ka taɓa yarda, kar ka kuskura ko daidai da rana guda ya san alaƙar da ke tsakanina da kai. Daga nan har zuwa ranar da za a ɗaura auren Ahmad da Farida ba na so ya san wani abu. Domin ko ya kai wani kuskure to ka sani shirin ya wargaje. Ba alhajin Allah, ai ba zan taɓa kuskure ba, kuma ba zan taɓa barin abinci na ya yanke a gidan nan. Da kyau cin naka, shikenan kana iya tafiya sai ka ji ni a waya. To ba matsala. Sai ka ji ni a waya. To ba matsala. Na gode. To ba matsala. Har yanzu baka bani amsa ba. Ka amince in baka hujja da gani da idanunka? Na amince ki nuna mu, amma kar ki kuskura ki yi wani abun wanda ya shafi shirka. Idan ka yarda da ilimin taurari gaskiya ne, babu shirka a cikin al'amari na. Ɗauki carbin nan, ka ja guda 3. Allah ya haɗa ka da wata budurwa, ɗan shahararren mai arziki, ta siya gidan da kuke haya. Mahaifinta ya baka maƙudan kuɗaɗe. Ya ce ya ɗauke ka aiki a kamfaninsa na sufuri. Shin duk abin da na faɗa ya faru haka gaskiya ne? Tabbas duk abin da kika faɗa haka ne ya faru. To magana ta gaskiya, wannan yarinya abokiyar arzikin ka ce. Kada ka yi sakaki, ka bari auren ta ya kubuce maka. Na gani cewa mahaifinka baya son auren. Duk yanda za ka yi ƙoƙarin ka shawo kansa domin ya amince. Shikenan, zan yi ya ƙoƙari na akan haka. Bayar Allah na gode fa sosai. Dan Allah me sunanki, kuma me zan baki na sadaka bisa wannan taimakon da kika yi. Sunana Husna, kuma ni dan Allah na taimake ka ba dan ka bani kuɗi ba. Amma batun idan bukatar ka ta biya, akwai wani taimako da zan so ni ma kai mu. Wani irin taimako kike so ne miki? Ka san na ce maka akwai wata damuwa ni ma a cikin zuciyata. Tabbas za ka iya magance min wannan damuwa. Amma lokacin hakan bai yi ba. Shikenan mi misalan lambar waya, idan lokaci yayi zan neme ka. To shikenan. Na gode, na barka lafiya, sai na neme ka. Sauka lafiya.
Malam, lafiya na ga ka shigo haka, kai da ka fita ka bar gidan nan da kuzarinka, amma gaba ɗaya ka da jikinka ya yi la'asar? Me yake faruwa? Gaskiya ne Hassana. Ɗazu na fita da kuzari na. Bayan na baro gurin aiki, na biya ta waɗansu gurare ne na ga wani abu. Ko kin san menene dalilin hakan? To in ban da abin kamalan, ta yaya zan sani in ba tare da ka sanar da ni ba? Ikon Allah alzanna zambin walau kana haƙon. Wato duk binciken da zan yi akan Alhaji Kabiru na yi, na kwakula, na murza, na murzo, ban same shi da wani laifi ba. Kuma dukiyarsa ta halan malak ce, kuma haifaffen cikin Kano ne tun iyaye da kakanni. Kuma tabbas Farida yarsa ce, kuma zancen karatu tare suka yi makaranta ɗaya da Ahmad. Kuma zancen da yaron nan yake gaya mun sai ya tabbata, ashe yarinyar nan ta daɗe tana son sa a zuciyarta, ba ta faɗa masa ba. Ai tun da ka gama bincikenka da bin ƙwaƙwafinka, ko yanzu kawai abin da ya rage a ɗaura auren nan malam. Hassana kenan. To me na gaggawa a ciki? Aure ne fa na saurayi da budurwa. A saka mana isasshen lokaci wanda ni ma zan samu in shirya. In ban da abin kamalan, wani shiri kuma za ka yi? Ai shiri an riga an gama yinsa. Yaron nan fa yanzu miliyan 10 tana nan a hannunsa, kuma kai ta banki yayi aji. Me za a jira kuma? To yanzu abin da za a yi, ya fara zuwa ya haɗo kayan lefe da kuɗi. Wani irin kayan lefe ma in ban da abin kamala, bayan uban yari ya gama mata lefe akwati 12 aka siya mata. Ai yanzu magana ta rage tsakaninmu, kuma kawai magana ce mu tsaye da lokacin ɗaurin aure. Gaskiya ne, wato yaron nan ya yi sa'a. Irin wannan ne fa ake cewa arziki kashi. Wallahi mu ba shi kaɗai ne ya sa'a ba, mu ma kanmu mun yi sa'a. Domin Allah ne ya kawo mana rabon sanadin zamu fita daga cikin wannan halin kakani kayan. Bari ma ka gani malam, ni bari in kira shi yanzu in gaya masa, ya je shi ya dan ciro wani abu a ciki mu samu yau, ko farfesun kaji ne mu dan farfesa ko? A faɗi da ihu ki daɗa da tsalle. Hassana, kawai abin da za a yi, ɗauki waya ki buga masa ki ce ya wuce abbato ya siyo mana madurgujin kansa a sha da bige. Aukai kan san kake so? Hey, malam kenan. Ai, ka ce kunne har wuya. Ka ce za mu shana. Yanzu kuwa. Ni ko da zan mutuna yarje da kiraya abar kauna. Makarantar so ni na gama hada na ida saukewa. Assalamu alaikum. Abokina? Haba abokina, gaskiya ban ji daɗi ba. Ya kana gani na zo da mota kuma ka san cewar bani akai, ba za ka taso ka taya ni farin ciki ba? Ai kamata yi ka taso ka rungume ni. Ko baka farin ciki ne? Ta wani dalili zan taya ka murna bayan na san cewa nan gaba sai na taya ka kuka. Ido ba mudu ba, ai ya san kima. Ban gane ba. Me kake so ka ce? To wace hujja ce kake da ita har da zaka ce nan gaba sai na yi kuka? Kimin iso za na zo fadar ki hidaya tauraruwar mata.